Jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Har a kullum dai naku Ibrahim, wanda kuka fi sani da Ibrahim mai jita. Yau ma ina dauke da shirin nan namu mai suna gangar siyasa, wanda ke shiga lungu da sako domin nemo mana bayanai. Yau mun samu sakonni har guda 5 wanda ke dauke da tafiyar siyasa, wanda na farko ke faɗin sunana Hamisu. Bayan gaisuwa, zan kira ga 'yan bangan siyasa dai ta zo. Da zarar an buga gangan siyasa, to mu yi haƙuri, kar mu yi amfani da wannan dama domin ciwa 'yan uwan mutunci. Mu sani yin haka ba tsari bane cikin addinin musulunci. Sannan kuma wannan da kake faɗa domin sa, shi ma neman mutane ke ƙoƙarinsa ya za a iya samu wa'annan mutane. To idan kana son wannan mutum domin cimma nasara shine ake fata a koda yaushe. Idan muka yi da Allah ke yi, komai zai tafi daidai. Kira na kenan gare ku, da fatan ban yi kuskure ba a gafarce ni. Na gode. To kun dai ji abinda sakon da Hamisu yake tafa da shi. Kar ku manta ku bi mu a YouTube channel ɗinmu mai suna Gangar Siyasa domin ku mana subscribing, ku danna mana like. Mun gode.